da na ga muku shine yana kan aje ku ko da na mutu ku da cigawa ta ku kai kawai a mai da ga ta kawai Baba, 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 Ale da tijo yanzu nan kun gan shi akan kwana yana raba miliyan rubutu amma shi sai da tije yake ba yi yake ba ayi nan anan kan kwana ne nan kan kwana yana nan kan kwana yana kai ku tai uwanku wallahi ma ba ga mutare mi ina ba za ku ban aran